ga SI Aliyu ne ku zo ku ji karshen zance. Cashpay data so kamfanin data mai sauki na yarda da shi. A Cashpay data so za ka samu duk abin da kake so, inganci ga kuma sauki. Cashpay data so kamfanin data mai sauki min yarda da shi. A Cashpay data so za ka samu duk abin da kake so, inganci ga kuma sauki. Cashpay data so kamfanin data mai sauki min yarda da shi. A Cashpay data so za ka samu duk abin da kake so, inganci ga kuma sauki. Cashpay data so dakata ka taho nan dan uwa zo ga amsar ka. Cashpay data so ce kadai maganin matsalar ka. Kar ka zargi wayar ka a network, binciko datar ka. Ka sai mara inganci ai dole te masar ka. To albishirin ka ga karshen matsalar ka. Je ka fito ka dauko Cashpay data so, ko Play Store da ka je ma akwai Cashpay so. Nan za ka ga aiki da cikawa wurin Cashpay so. Komai za ka yi ba sai tsayawa za ka yi shaf-shaf. Network mai ƙarfi sam kar ka yi haufi. Nan za ka gane ashe baya cutar ka ake yi. An barka da data mai kuɗi da yawa ba ta yi. Cashpay data so su kuma sauƙinta suke yi. Gaskiya Cashpay data so yanzu duniya ne, kamfani na ƙwarai ne, gaskiyar zance ne. Su ne na ɗaya a data mun riga mun gane. Mun bar dukan wata data mun tsaya Cashpay ne. Su ne komai muke so za mu gan shi hakan ne. Kuma zero charges ne, ku zo kar a bar ku a baya. kamfanin data mai sauki min yarda da shi. A Cashpay data so za ka samu duk abin da kake so, inganci ga kuma sauki. Cashpay data so Ga sauƙi ga inganci, Cashpay data so ta ɗaya a wurin sassauci. Cashpay data so Wagga data ba inci, Cashpay data so kamfanin ta yana da halacci. Cashpay data so Da yawa sun samu karamci, Cashpay data so wasu sun yi gida ta sularta, Cashpay data so wasu kau mota ta sularta. Cashpay data so Daure ka zamo a cikinta, Cashpay data so ma'ana kwastoma nata. Cashpay data so Za ka gane duk magana ta, Cashpay data so ita ce daidai da siyarwa. Cashpay data so Sannan gari ba mai yawa, Cashpay data so sauƙin kati na siyarwa. Cashpay data so Sauƙin data ta siyarwa, Cashpay data so biyan kuɗin wuta a cikinta. Cashpay data so GoTV duk a cikinta, Cashpay data so Gasta Time a cikinta, Cashpay data so DSTV a cikinta. Cashpay data so Duk za ku biya a cikinta, Cashpay data so biyan kuɗin WAEC a cikinta. Cashpay data so Har ne koma ku fahimta, Cashpay data so Naftat ma duk a cikinta. Cashpay data so Kamfanin data kyakkyawa, Cashpay data so mai daɗin hulɗa da yawa. Cashpay data so kamfanin data mai sauki min yarda da shi. A Cashpay data so za ka samu duk abin da kake so, inganci ga kuma sauki. Cashpay data so sannan ga USSD don sayar datan nan. Don siyan data mai sauƙi sai ka danna hakan nan. Star 34 sai sabon sai ka ƙara star nan. Sai ka sa 122 hash sai ka sai datar nan. Saboda jin daɗinta sai kai tallarta. Sannan in ka gayyato mutane zuwa a cikinta, babbar riba ce za ka samu a kamfaninta. Ko ni shaida ne na gani wasu sun same ta. Babban alkhairi mai yawa daga kamfaninta. Ka siya ka saida kuma ba ta da tsada. Ƙarshe ka samu kyauta riba kan riba. Cashpay data sab sun zamo alkhairi babba. Ga matasa a ko'ina kake su ne ba wai ba. Za ka yi aiki da su su biya ka ba cutarwa.
gaskiya jari ce, zo kaga ƙarshen zance. Cashpay data ce, tuni sun yi zarce. Ma'aikatansu da dama, ga aikinsu da himma. Akwai aiki da ƙwarewa, ga jajircewa. Kwastoma a kiyansu, sun san aikinsu. A yanzu ba tsaransu, kuma ba na biyansu. Cashpay data sub sun zamo duniyar data ne. Kamfanin data mai sauƙi min yarda da shi. A Cashpay data sub za ka samu duk abin da kake so. Inganci ga kuma sauƙi Cashpay data sub. Wannan waka na yi ta ne dalilin oga, babban CEO Cashpay aljazuga. Abdullahi Yunus babban mutum ɗaya ƙarshen kirga. Malam ɗan malam dole ne mu kira ka da oga. Aiki ka ba mu don mu tsaya da kafar mu. Allah ya rada maka arziki da wamamme oga. Kamfanin data mai sauƙi min yarda da shi. A Cashpay data sub za ka samu duk abin da kake so. Inganci ga kuma sauƙi Cashpay data sub. Cashpay data sub. Cashpay data sub. 081 67 74 35 22 SI Aliyu mai waka Katsina.